Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masoya barkanmu da warhaka. Kamar yadda muka saba muku sabi ayyukan yau mun zo muku da sabon aikin nan mai suna Alhamdulillah by Auta MG Boy. Da wannan shine farkon zan ku YouTube channel namu. Na sa ku amana ka tsaya kamar subscribe ka danna mana alamar karrawa domin sanar da kai sabin ayyukan mu zaran mu daura, especially busosi wanda ya kasance na da na zamani da koma na wane ne. Idan ya kasance waƙarsa ya zama trending ya bazu to dole za ka samu Muhammad Piano ya yi cover na shi with sound. Idan already kuma kana tare da mu na sako amana sai ka tsaya ka kalla ka yi mana liking ka mana comment ka taya mu yaɗa yan wara baka arziki. Na san dai akwai amana iya amana. Muhammad Piano an gode shi yana matukar godiya da irin nuna kokari da kuke a kansa.